Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken tukwicin Ramadan. Tambaya ta 6. Malam, garin da nike zama babu masallatai da yawa. Ina so in jawa iyalina sallar tarawihi. Yaya ake yi? Yanda ake sallar tarawihi ko yanda mutum zai yi sallar tarawihi a gidansa tare da iyalansa ba matsala, ko ya kasance masallatan ba su da yawa kaga za ka iya yin sallar tarawihi tare da iyalanka a gida, babu matsala za ka iya yi. Yanda ake yin kuma wannan sallar ita ce, idan ya kasance kai ne da 'ya'yanka akwai maza a ciki da kuma mata da matarka, to za ka tsaya a matsayin liman, sannan in akwai maza za su yi sahu a bayanka, sannan in akwai mata ko tare da matarka kenan su kuma za su yi sahu a bayansu. Wannan shi ne yadda ake yin sahu. Sannan in ya kasance kuma kai ne da matarka kawai, to za ka tsaya a gaba ita kuma tana baya, ba wai za ku jera ba ne, saboda ba a yin sahu mace da namiji a wajen sallah. Sannan kuma ita wannan sallah ana yin ta ne raka'a 11 ko 12, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta ya sallar manzon Allah yake na dare, ta ce ya kasance yana sallah baya wuce raka'a 11 tare da shafa'i da wutiri, a wani ruwayan kuma raka'a 13 tare da shafa'i da wutiri. Don haka za ka sallaci iyalanka ne raka'a 11 gwargwadon abin da ka ci za ka iya karantawa na Alƙur'ani. Ba dole ba ne sai an yi sauka, amma za ka iya yin saukan saboda ana neman falala ne da lada a wannan watan mai albarka. Abin da muka faɗi daidai Allah ya tara mu a cikinsa na lada, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana saboda mu 'yan adam ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.